Wannan wani ɓangare kenan na shagulgulan da aka gudanar na bikin ranar sa kai ta duniya na bana wanda ƙungiyar agaji ta Red Cross reshen jihar Borno ta gudanar. Muhammad Zanna Barma, sakataren ƙungiyar a jiha, ya bayyana ma'anar wannan rana da kuma bikinta da ake gudanarwa a dukkan faɗin duniya. Wannan rana ita ce ranar 'yan sa kai ta duniya wanda ake a dukkan faɗin duniya kowane 5 ga watan 12 na kowane shekara. Alhamdulillah nan Borno mun yi wannan bikin. Ina kira ga 'yan sa kai su ci gaba da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Farfesa Ibrahim Umara na Jami'ar Maiduguri shi ya gabatar da muƙala a gurin taron. Takensu na wannan shekara shine Solidarity for Volunteerism, wato tsaya a bayan wanda sun sa kai saboda cutan abin da ya shafe dan adam, ko a gurin fadace-fadace na insecurity ko international ko local violence, ko irin natural disaster kamar flood da ya faru, ko pandemic kamar su covid-19 da su cholera. To dama wannan abubuwan ya faru akwai wanda za su sadakar da kai saboda su je su cece mutane. An yi nunin gwajin yadda ake kai ɗaukin gaggawa yayin da wani abu marar daɗi ya wakana. Ko me ma'aikatan sa kai ke cewa kan wannan rana? Sosai muna gode ma wannan volunteers saboda ba tare da su ba na tunanin wannan organization zai samu kafuwa da kuma gwiwa. Wannan taron shi ne wanda za a nuna cewa su volunteer waɗanda suka ba su lokacinsu don gudanar da aikin agaji da suke yi. A yi musu ne a nuna cewa ɗin da suke yi ba kawai suke yi ba, su ma suna da celebration nasu. Because I never volunteers this I soro an bana tayar ma shi ma a wanda yau shi ma priority da yau shi ma wanda karun da kaje zai no. Aikin sa kai dai yakan iya shafar dukkan wani bangare na rayuwar dan adam na yau da kullum. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.